الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan bigire ba dan komai ba sai dan jan hankalin junan mu dangane da wani abu da ka iya jawo mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu kuwa shine ainihin mutum ya je ya fada tsakiyan inda mutane suke zaune, ko kuma ka je ka samu mutane na zaune su shiga tsakiyansu ka zauna. Wannan ba karamin kuskure bane wanda kuma mutane hankalinsu yawanci baya kaiwa zuwa gare shi. Sai ka ga mutum ya samu mutane ko sun yi da'ira sun zauna, sai mutum ya je ya shiga tsakiyan gurin ya zauna, ko kuma suna zazzaune sai ya zo ya samu tsakankanin mutane mutum biyu ya ce lallai sai ya zauna. To wannan in dai ba an samu akwai yalwar guri bane, shine kawai ya zo ya buɗa sai ya shiga tsakiyar mutane haka ya zauna, to wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan. Domin yin irin haka yana gwada cewa lalle mutum yana wofantar da hankulan waɗanda suke zaune a wurin, sannan kuma ya saba ma yanayin tartibi. Ƙa'ida shine ka zo ka zauna a iya inda ƙarshen wurin zama yake. In kai ne ƙarshe to ka zo ka zauna a ƙarshe. Baya dacewa a ce mutum ya zo ƙarshe ya nemi ya zauna kuma inda waɗanda suka zo na kusa na farko suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin da Imam Abi Dawud da Imam Ahmad suka rawaito shi da Imam Tirmizi da Hakim, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Allahu man jalasa wasata al-halaqa. Allah ya la'anci wanda yake zuwa ya zauna a tsakiyan da'irar inda mutane suka zauna. Ma'ana mutane sun zo sun yi da'ira sai mutum ya zo ya zauna a tsakiyar wurin, to Allah subhanahu wa ta'ala yakan la'anci mutum akan irin wannan abu. To ku kalli zunubin sai ku ɗauka kaman ƙaramin abu ne, ta sabodahu hayyinan, za ku ɗauka kaman ƙarami ne, to amma fa huwa inda Allahi azim, abu ne mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ka iya jawo mana damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu daga fadawa irin wannan. Sannan kuma idan muka kalli abin da kyau a tarbiyyance, a al'adance, bai kamata ba a ce mutane na zaune kawai ka zo ka shiga tsakiyansu. Kai ba ma suna zaune ba, ko da tafiya suke yi haka mutane suna tafiya ka zo ka bankaɗa tsakiyansu ka shiga, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin zai iya jawo wa mutanen nan wani irin su ji rashin daɗi a zuciyarsu, wanda kuma wannan jin rashin daɗi yana gadar da wani abu na wulaƙanta musulmi. In kai haka ka wulaƙanta ɗan adam, to kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu irin wannan aiki na wulaƙanta musulmi. Imamu Tirmizi ya sake rawaito mana shi ma hadisi da ke zaburar da mu akan ainihin irin wannan zama da mutum zai yi a tsakiyar wurin zama, kamar yadda Imam Hudhaifa ibn al-Yaman yake faɗa lokacin da wani mutum ya zo. Ma'ana wancan hadisin shi ya rawaito yake faɗa mana, amma yanzu aikin shi ne. Wani mutum suna zaune ya zo ya zauna a inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zama, sai Huzaifa yake cewa mal'unun ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi haka la'ananne ne da bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wanda ya irin wannan, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance shi. To kenan dai sawa'un la'anta daga Allah ce ko la'anta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ne, duk dai yana gwada cewa wannan zunubi ne wanda ya kamata a ce mu guje shi, domin wannan la'ana takan iya jawo mana ainihin fushi na Allah subhanahu wata'ala, takan iya jawo mana ainihin azabar Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma kun sani da kaji an ce la'ana, to ka tuna fa kora ce daga rahamar Allah subhanahu wata'ala.
kar ka kalli cewa aikin karami ne, ka kalli girman sakamakon da aka ce za a ba mu aikin. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu daga fadawa irin waɗannan ayyuka da muke ganin kaman ƙanana ne, waɗanda ba ƙanana ba ne, manya ne. Allah ka ba mu ikon guje musu da su da ire-irensu. Za mu tsaya a nan gurin insha Allah, ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba insha Allah. Za mu zo muku da sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.